na ga muke ai ku wanda yake son ku tsakani ga Allah ba shi kuke so ba ya zo ya miki ƙarya shi dan minista ne wane ne wane ne to ina so ki zo mu je ki ga aikin da yake kai alka ashi sa la haki tuwa dan minista hawa ban ah dan minista ya sama kurma da wani ba na son kurma hani hawa ban eh hani yo tsalala akira da hani kutubar uba abokina ne fa dawo kai ba kurma ba wallahi yana yin shi ba kace kuna tare da jirbiya kuna tare da kare kai kuna tare da jirbiya kai kai kai